أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sirrin mallakar jama'a da yawa kasuwanci a wajen kasuwanci biiznillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim al-umar sulul fadin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa. Kana yawo ne akan neman ka insha Allahu abu kake ɗauka kana zaga gari, kasuwanci gare ka, tukuba gare ka, shago ne, rake kake siyarwa, alewa ne, aikin ƙarfi kake yi biiznillahi ta'ala ko kuma yaron shago ne kai biiznillah to ko da ma baka yin komai biiznillahi ta'ala Allah ya kawo maka ƙofofi, hanyoyi, jama'a afwajan da yawa domin ƙara samun abubuwan da kake samu na rayuwarka domin ci gaba da gudanarwa. Wannan sahihin maganin kasuwa ne, maganin janyo mutane wajen neman ka insha Allah. Mutane su neme ka, su baka aiki, mutane su zo wajenka su sai kaya, mutane su riƙa jin daɗin aikin ka ta yadda in suka yi aiki sau ɗaya da kai ba za su ƙara jin daɗin wani aiki a tare da wani ba sai kai insha Allah. Na kafa kanka insha Allah, ka kafa kanka a cikin al'umma biiznillahi ta'ala. To wannan sirri shine ana samun turaren ɗan duwala insha Allah, sai a rubuta wannan ilahin nasi ake rubutawa sai a naɗe ta insha Allah, a samu farin zare a naɗe ko jan zare a naɗe insha Allah, sai a sa a limamin carbi insha Allah. Wannan turaren ɗan duwala a riƙa shafawa carbin da kuma tufafin da kake sanye a dada insha Allah. Turaren da kake sanye da kayan da kake sanye da ka shafa musu insha Allah, sai kuma ka shafawa carbin insha Allah. Kullum abin da ake so da asuba ko kuma da daddare in za ka kwanta ka karanta ilahin nasi ana karanta 3000 insha Allah. Kullum za ka karanta ko da daddare ko da safe, kai sati kana yi ko kwana 3 biiznillahi ta'ala. Tun ranar da ka fara za ka samu sauyi akan yanayin yadda mutane suke tururuwa zuwa wajenka ko suke neman ka wajen aiki insha Allah. A daure a gabatar da wannan sirri sannan a gabato mu zuwa WhatsApp domin a yi mana jawabi yadda sirri ya kasance. Wannan sirri yana da ƙarfin gaske biiznillahi ta'ala. Za ka yi mamaki ga duk masu buƙatar mu gabatar musu da aikin, za su iya tuntuɓar mu ko kuma mutum yana buƙatar a yi masa wasu ayyuka da dai sauransu insha Allah.